gaskiya da sa ba ta yi mana adalci abin da take dan Allah manyan Kannywood kuna nan da ranku da lafiyar ku kuna ganin abin da baiwa Allah nan take kuna ganin tabargazar da take wa mutane a TikTok sai mu manya kananan yara masu jini a jiki ko mu wallahi an ce ne abin da sa take wallahi bazan iya ba. Juma'a guda ke baki hafi juma'a na karatu ba baki na addu'a ba baki na komai baki sa riga da wando ki dinga yi mutane rawa a TikTok ta yi a falo ta yi a location ta yi a titi ta yi a gida shikenan an rasa wanda zai tsawatar mata kenan mu idan bata kare mutuncin mu yan Kannywood ba ta tunanin ƴaƴanta da jikokinta shikenan kun tattara kun zuba mata ido yan Kannywood kenan tsoronta ake ji sai in wani ne yayi daga cikin mu matasa da jinin mu a jiki in mun yi ko gobe fada ake mana wallahi ba zan iya abin da dasa take ba ku je ku ga page ɗinta riga da wando ne da hula yau ta dora ba irin zagin da ba a yi mata a TikTok amma batta dai na gobe ma sai siriri ya koma kaji guda goma akwai ni da loma